ce guda ɗaya dan tarere ki sacen zuciya. Lokaci yayi da za na faɗa kin yi wankan ki yayi daban a cikin yayi indiga mata a bayan ki sun bulayi sautin muryar ki in na jiyo zan yi juyi rike kauna ta zahiri sai da gaskiya. San kitin da yau na zama daban a samari ta kama da ke an gama inda da ke wallahi na wuce dan gama na ta yawan mata daga ke an gama duk wanda ya yi rashin kamar ki ya sha wuya. Wata rana ni ya aure muna tare ni yawo a ko'ina ba a ware ki girki na zauna mu ci tare na yi wanka ki fesa min tirare mun gina tubali na so babu kariya.